Sunana Adamu Garba Muhammad wanda aka fi sani da Yaya. Barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na ƙwallon ƙafa. Zan ɗan yi tsokaci kaɗan akan abin da ya faru. So, Arsenal sun yi wasa a inda suka ci 3 da nasara, ci 3 da nema. Gaskiya in dai Arsenal suka ci gaba da bugawa a irin wannan yanayin, gaskiya ina ganin za su iya lashe gasar Premier ta bana, duba da irin siyayyar da suka yi da kuma irin yadda suka gyara bayan su saka musu ba yana da wahala. Bari ne tsalle na koma manyu. Gaskiya Manchester United sun ba mu kunya inda suka bari Hull City ta ci su 2-0. Gaskiya in dai suka ci gaba da yin irin wannan abun, gaskiya ba su kai labari ko champion ba su dawo ba, saboda irin su Hull City ake ci a tattara point ɗin da aka ka ƙara dawowa Champions League. Duk da duba wasan su na gaba da IPC ne, ya kamata a ce Manchester su kokari su lallasa IPC ɗin. Ni ya zama fans ɗin Manchester sun fi serious akan su players ɗin team ɗin da kuma board ɗin, saboda har yanzu Manchester United ba ta wata babbar siyayya ba da za a ga wai ta shirya wannan kakar wasan. Dai tana da wasa irin su Kunya, irin su Umbermo, irin su Marcus Rashford sun dawo, amma duk da haka gaskiya Manchester United ya kamata ta canja bayanta, saboda wannan backfour din nan nata Luke Shaw, Martinez, Maguire, Gyara tun 2022 suke da su, har yanzu ba su canza wani abu a cikin backline ɗinsu ba. Gaskiya ina ga Manchester United ya kamata ta ke kokari ta ga ta sauya wayannan 'yan bayan gabaki ɗaya, ko kuma ta ɗan kawo musu ɗan canji ko ɗan yaya ne gaskiya. To sannan yanzu kuma zan koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool inda suka yi duro da su da Newcastle. Daman wannan wasanni ban ga cewa Liverpool ma su gode wa Allah da suka yi wannan diran, saboda gaskiya ba su siyayya. Yau da yanzu na ga suna neman ɗan wasa Bakola sun riƙe lamba, ina ga su ɗaukar shi. Ya kamata a ce bayan Bakola ma su ƙara ɗaukan wani, saboda tafiyar rashin Muhammad Salah a squad ɗinsu babbar matsala ce. Ya kamata gaskiya ƙara shiga kasuwa su nemo wani ɗan bal ɗin da zai kwata musu abin da Muhammad Salah yake musu. Sannan bari mu tsalle mu koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Gaskiya Chelsea sun yi ƙoƙari sosai, duk da shi ma Fulham Albalo Adeluwa ya yi ƙoƙari, amma Chelsea gaskiya sai sun dage. Amma dai 'yan wasan su ya ci bal a sakanni 30 sun yi ƙoƙari sosai, amma Alonso yana da aiki ja a gaban. Sannan kuma ya rasa wani abu da ƙungiyar Chelsea take wa club duka. Gaskiya ina ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za su iya siyarwa da balaraban da ke cikin Sahara, yashin cikin Sahara, kifin da ke ruwa su siyar masa da shi, su siyar masa shi ma da ruwa, saboda abin mamaki na